Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. In uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri wanda muke masa take da mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da muke tabo ɗaya daga cikin zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu nisance shi, mu tunatar da junanmu akan wannan zunubi da irin narkon azabar da Allah ya tattala wa wannan zunubi, da irin batu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan wannan zunubi, ba dan komai ba sai dan mu guji wannan zunubi, kar mu fada cikin shi. Wannan zunubi da muke so mu tattauna akan shi, mu ƙara tattaunawa akan shi, shine a izgilanci da duk wani abin da ya shafi sha'ira ko kuma alama ta addinin musulunci. A yau ya shahara a cikinmu, za ka samu wanda ya ɗage kafan wandon shi ko kuma ya bar gemu shine abin izgilanci, ko kuma mace da ta yadda za ta rika sa hijabi a koyaushe, za ta rika a ƙarawa da niƙabi, to ita ce ta zanto wata abin kallon 'yar ci baya, balma a rika mata izgilanci da wannan abu. To lallai wannan, kamar yadda muka sani, abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi, sawa'un da wasa mutum ya yi shi ko da gaske, dukka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan. Daga cikin irin izgilanci da yake faruwa shine yin amfani da wasu ayoyi ba don komai ba, a jirkita ma'anarsu don su ba da wani ma'ana daban. Akwai wata kissa da wani malami yake bayarwa na cewa wani malami an tambaye shi dangane da maganar da wani ya yi da ya shigo ya samu waɗansu suna cin abinci. Da ya same su suna cin abinci, sai ya ga duk sun yi shiru, ba sa cewa komai, sai dai jin kawai loma kake ji da kuma haɗiya. Sai kawai ya karanta wannan ayar, wa khasha'atir aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Sai ya ɗauki wannan ayar, ya kalli yanayin cin abincinsu, sai ya ɗora musu wannan ayar, yake cewa a'a, saututtuka duk sun yi ƙasa, ba ka jin komai sai tauna da haɗiya. Ma'ana abin da yake so kenan ya faɗa kenan, amma sai ya ɗauki waccan ayar sai ya ɗora ta da wannan. Kaga ya ɗauko ayar Allah subhanahu wa ta'ala ne da take da wata ma'ana daban, ya ɗora ta akan wani abin da yake so ya ma waɗannan mutane masu cin abinci isgilanci, da kuma ayar Allah subhanahu wa ta'ala. To irin haka yana faruwa, ko kuma ka samu mutum ya zo wucewa da ɗagaggen wandon shi, a cewa ne har yanzu baka gama tsallake ruwan ba ne, ma'ana ya ɗage wandon shi ne zai tsallake ruwa. Kaga duk wannan yani irin kalmomi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan adam wani lokaci zai furta wata kalma wadda bai san girmanta ba a wurin Allah subhanahu wata'ala, wadda za ta iya dilmiya shi cikin gidan jahannama tafiyar kusan shekara 40. Kalma ce guda ɗaya, amma kuma za ta iya dilmiya mutum cikin gidan jahannama so ba iyaka. Lalle mu sani cewa izgilanci da wasa da duk wani abin da ya shafi addini, to Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi. Allah subhanahu wa ta'ala bai ba mu lasisin ya zanto cewa abin da ya ba mu yi bauta da shi ya zama kuma shine abin wasa ba. A'a, abin bauta ya zanto abin bauta, abin wasa kuma ya zama abin wasa. A lokacin da aka ɗauki abin bauta ya zanto abin wasa, to shi kenan bautar ta zanto ba ta da kima, sai ta zanto ita ma bautar ta zama wasa. To a lokacin da bauta ta zama wasa, shi kenan mutum kuma ya ainihin zubar da kanshi gaba ɗaya, ta yadda duk wani abin da zai yi babu jiddiya, babu yi da gaske a cikinta, wanda wannan kuma sai ya gadar masa da kasancewar duk aikin da zai yi Allah subhanahu wata'ala ba zai bashi lada ba, saboda me?
bai tsaya ya yi abin da gaske ba, ya sa wasa a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Allah ka ba mu ikon juriya da dagewa wurin bautarka. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon gujewa yin izgilanci da ɗaya daga cikin abin da ka sanya shi ya zanto addini ne a gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.